A matsayinka na ɗan Afirka, kana buƙatar yin arziki mai ɗorewa? To gaskiya ka ajiye maganar man fetur, ka kuma ajiye maganar crypto da sauran abubuwa masu kama da haka. Hanya ta yin arziki ɗorarre ita ce hanyar noma. Kuma wannan noma ba kawai noman masara ko dawa ko noman gero ba. A'a, noma ne wanda za ka yi noma na abin da ya shafi abinci, kayan marmari da kuma ganyayyaki, sannan ka haɗa shi da kiwon dabbobi wanda muke kira integrated farming. Shi integrated farming haɗaɗɗiyar noma ce wanda a ƙarshe ba za ka yi asarar komai ba, sannan kuma gonarka ba za ta ringa samar da shara ko kuma datti wanda za a ringa fitarwa ba. Misali, wanda yake noman masara a ƙarshe za ka ga yana da kara, yana da ganyayyaki, yana da wasu nau'i na ciyawoyi wanda yake so ya fitar da su. Wanda yake integrated farming duk waɗannan abubuwan harawa komai zai yi amfani da shi cikin kwanciyar hankali. Kashin da dabbobinsa yake samarwa zai ringa amfani da shi yana ba wa bishiyoyinsa da shukokinsa taki. Sannan kuma abin da waɗannan bishiyoyi da shukoki suka fitar na ganyayyaki dabbobinsa za su ci. So haƙiƙanin dukiya bai cikin crypto ko mai, yana cikin wannan noman da muka bari. Shi yasa nake kiran 'yan uwana talakawa da mu daina hangen abin da ya yi mana nisa, mu dawo kan noma mu yi abin da ya dace. Idan da za mu ɗauki 'yar ƙaramar gona mu tsaya mu yi wannan abin, to abin da za mu samu Allah ya yi yawa da shi. Sannan kuma ba ka buƙatar ka fara da wani abu ƙato. Ba miliyoyin kuɗi kake buƙata ba. Abin da kake buƙata shine kana da sha'awar ka yi, don haka zo ka fara. Ka fara da kaɗan sannan ka ringa girma a hankali a hankali. Kana so in baka bayani cikakke game da yadda za ka fara irin wannan noman? Ka biyo ni. A ƙarshe za ka ga gonarka tana fitar da nama, tana fitar da ƙwai, tana fitar da madara, tana fitar da gero, dawa, masara, tana fitar da ganyayyaki irin su alayyahu, irin su a ƙarshe kuma za ka zama kana iya fitar da har abin da ya shafi kayan marmari idan kana da bishiyu na zamani waɗanda suke da economic benefit. Kana son ƙarin bayani? Ka biyo ni a bidiyo na gaba. Na gode.